ina ma abota kallon fina-finai na Indiya wasu to wannan fim mai suna Reza ya ƙarasa shagon mu na Telegram duk mai buƙata zai iya tuntuɓar mu a Telegram ta wannan lambar wayan domin samun ƙarin bayani a gare mu. Wannan fim Reza shine fim ɗin mu wanda algaita suka fassara wannan satin. Dama na san kuna son fassarar algaita to yau ita zan fassara maka fim ɗin babban jarumin ku wato BJ mai suna Reza. Ya kamata ku zo ku kalla wannan fim domin gaskiya dama na san da yawan ku kuna son fassarar algaita to yau da algaita zan fassara maka fim mai suna Reza. Kawai abin da za ka yi in kana buƙata shine ka tuntuɓe mu a Telegram ta wannan lambar wayan in sha Allah za ka same mu kuma za ka samu sauran ƙarin bayani a gurin mu. Sa'annan muna da fina-finai kala daban-daban in dai har fassara ne Indiya Hausa ko na wani kamfani in sha Allah za ka same shi a gurin mu. Sannan in dai ka haɗu da bidiyon mu ka daure ka danna mana subscribe sannan ka danna mana ƙararrawa ta yadda da zarar mun ɗora sabo zai isa gare ku sannan ya isa ga sauran mabuƙata. Mun gode muna zuwan jiran ku sai mun ji ku.